in dai magani ne na product na kamfaninmu in kai amfani da shi insha Allah za ka samu afuwa. Okay. Kowane kalan magani muna Adamu bada na kai dai gane ka ma. ɗauki number mu kai mu magana a profile kowane cuta gare ka. Kai. Insha To Allah ga za a Abdul ba baka abin da magani zan ce kuma maka za ka gaskiya sai warke. dai Ka addu'a manta da kawai. following da Amma ba liking da haka ba sharing kai dan yan wannan uwa su maganin da na amfana. sha na Allah karfe sa biyun mu nan. dace. Ina gaya maka ban sha magani na sha maganin nan ban kai minti 5 ba. Na gaya maka. Fisar na dama ina gaya maka ya zama kaman kusan zan ce kaman manja ne amma yanzu fisar nan ina gaya maka ya zama fari swal yadda ka san nono ne kuma ina ji ne yanzu normal ne. Yanzu ba na jin wani zafi ko wani abin nan ina gaya maka normal ne kawai nake ji. Allah. Na ce kai dama na ce zan kira ka ma to ban zo na abin nan ba na ce to yanzu na ce bari in kira ka. Amma ba haka ba kan kai ni maganin nan gaskiya mun aiki sosai. Ba ma na kaɗan ba. Tunda ga na sha maganin nan highest ina ya kama minti 3 ne ko minti 4 ne kawai. Na ji fisari ina gaya maka sharp sharp. Ba na kai minti 5 ina gaya maka fisari. Ba na kai minti 5 fisari.